Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanku da sake kasancewa da mu a wannan channel Tabaraki Herbal Medicine wadda take kawo muku magunguna don taimakon al'umma. To 'yan uwa, yau ga wani magani na ulcer zan yi muku bayani. Wanda dai ya kasance ulcer tana damunsa, ya yi magunguna da yawa bai samu waraka ba, to ka daure ka gwada wannan magani. Bismillahirrahmanirrahim, sallallahu ala nabiyul karim. Yan uwa, wannan magani da za mu gaya muku shine, farko abin da ake da bukata za ka samu dusar gero, amma ka tabbatar gero ne wanda aka surfa shi aka cire dusar. Idan an surfa sai a cire dusar, bayan an cire dusar sai ka je ka samu yaɗiya, yawwa ganyen yaɗiya. Idan ka tashi sai a shanya wannan yaɗiya ko kuma a kirɓa ta, a dake ta, sai a shanya ta bushe. Idan ta bushe za a haɗa garin yaɗiya da kuma dusar gero, yawan su ya zo daidai, sai ka dake su daku su yi luƙui, ma'ana su daku sosai. Sai ka samu sai ka zuba a cikin zuma. Idan ka zuba a zuma, abin da ake da bukata da safe kan ka ci komai ka sha cokali ɗaya, sai ka bari sai ƙarfe 1 na rana, sai ka zo ka ƙara shan cokali ɗaya, sai ka bari idan za ka kwanta bacci nan ma ka kuma shan cokali ɗaya. To insha Allahu ka ɗauki wannan magani ka yi amfani da shi zuwa sati ɗaya, za ka samu waraka. Sannan kuma kar ku manta, idan kuma kuna neman maganin ulcer ingantacce wanda ciki da iznillahi cikin kwana 3 in dai ka yi amfani da shi insha Allahu za a samu waraka, to za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambar wayar nan tamu, amma ka sa ta a WhatsApp sai kai mana magana. To da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mun sake haɗuwa a wani shiri insha Allah.